da ni zuciyar kai na nan, ka gina so wanda babu gunnan. Wai yaushe ne za mu wuce wurin nan, mu tafi can ni da kai mutu tare. Zan so a san yadda kai min, kana kyautata min, Allah ya saka min, waye zai cire min? Daure ni ka bar min, zuwar san ka tai min, damuwa ta cire min, idan har kana min zai sha wuya. Zuciya ta ka kula ta, amana dai ya ka rike ta, labaran ka zan rubuta idan duniya kuma in karanta. Ka ce da su ba ka yi mata, dangi na ka zan mutunta, soyayyar mu za ta gawarta domin ka ba makota. Inda da kai ni ma da ni, ni ma babu ni. Ban san miye ne so ba, ban san miye ake samu ba, ban san miye ciwon ba, daɗinsa kuma ban gane ba. Amma da na same ka na gane, komai na kana daban ne. Kai ka koya min soyayya tun ban saba ba, ni nake da yakinin tabbas kamar ka ban samu ba. Lalle a so na ga kai fa gwani ne, abun amun uzuri ne, shigar kama na daban ne, gani na abun fari ne, a ce ni na zan maka mata. Ashe tana da daɗi, kauna ashe tana da daɗi.